Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Baba? Ina wuni? Fatima. Baba, sunana ba Fatima ba. Sunana Tima Fresh. Tima? Kuma kin canza suna daga Fatima duk darajar sunan da kika ci? Haba baba, wancan ai sunan da ne ka sani ko? To ki haƙuri, abin da ya kawo ni a matsayina na mahaifinki, tunda ni aminin mahaifinki na ya ba amana, ba zan bane amana ta wuce ba. Duk irin abubuwan da kike yi ina kallo ina biye da ke a unguwan nan, kuma na sa a sa miki ido. Duk irin kai kawon da kike yi da irin abubuwan da kike aikatawa, Tima Fresh, ina gaya miki wallahi ki tabbatar da annabi ya yi wafati, ki kuma san fa iyayenki sun mutu, kuma ke ma fa ki san zaki mutu fa. Abinda fa kika shuka shi zaki girba. Idan har alhairi kika shuka, alhairi zaki girba. In sharri ne, sharri zaki girba. Ki fa san wannan fa. Ba fa ina ga miki shawara nake baki, ki daina abin da kike yi a matsayin ki na ƴan musulma. Kin ji na ga miki. Kina jin abin da na ga miki ko? Ato. Baba. Ina jin ki. Ka gama? Na gama iya wanda zan yi dai. Ai ba a gama faɗa. To, ka faɗa dai, amma ba lalle in ji ba. Haka ne. Baba. Ni fa baba. In ba ji ina ganin kai aminin mahaifina bane. Baba kai saka tsaya kana gaya min wannan maganar ba. Ai tuni kin felle da tafi kenan. Ai ba zan mare ka ba ka sani. Amma dai ni ba ku da mafita zan yi. Na wuce sai an ji. Ikon Allah na kwanciya faɗi. Wato busawa ne, na busa uzur kenan ne. Allah shirya. Allah shirya. IBI TV a tare muna iya kawo canji.